Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina kwana? Lafiya kalau. An tayi lafiya? Alhamdulillah wallahi. Ya aiki ya yara ya jama'a. Wallahi yara suna nan lafiya Dan Allah alhamdulillah. manajan momi Gombe ne. Shine nan ya haka yi me ke tafa da kai. Dan Allah tambaya nake. Na san da na samu manajan momi Gombe an ba. Kujuwere kai ba Kano. Momi Gombe ce. Oke ko kai ne dan ba Kano? Ni ne dan baganan nan wanda nace ni ne wallahi. Shege baki. Nake san gantan nan ba nake ta abun nan wallahi. Oke to shikenan amma yanzu ba ta ƙasa. Dan wallahi ko a ina take ko a birnin Misir wallahi zan je. Oke to shikenan ba an turo ma lambar ta. Dan Allah taimaka. You count is too low. Photo score star 60. What?